To masha Allah malam muna godiya kwarai da gaske da wannan gudunmuwar taka. Masu rari shirin fassarar mafarki ne ke cigaba da zuwa muku daga nan gidan rediyon garkuwa mega hastas 5.5 a bisa zangon FM da ke nan birnin jihar Sokoto. Muna kasancewa ni tare da Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobira wanda shine ke cigaba da amsa mana dukkanin tambayoyin da muke dauke da su. Inda a yanzu muke cigaba da amsa tambayoyin kuma masu rari kuma kada ku sha'afa za ku iya turo muna tambayoyin ta number waya kamar haka 070-636-692 ma'ana 070-6360-6692 da fatan za a ci gaba da kyautata rubutu da kuma cika sharuɗa da ƙa'idodin da malam ya bayyana mana wanda ake buƙatar mai son duk a fassara masa mafarki ya bayyana a cikin saƙon da zai turo kada kuma a shafa saƙo ne za a turo ban da kira. Malam bari mu je ga tambayar mu ta gaba wacce ke cewa salam garkuwa FM daga a cida na yi mafarkin kashi. Malam ka je tambayar wannan boyar Allah ko shi dai babu jinsi namiji ne ko kuma mace? Wato shi ma kan shi dai kashi mutum mafalkin shi abu yana da tawili da yawa. Na farko da in ka taka shi ɓacin rai ne. Na'am. Shi kuma samun shi busasshe shi ko samun dukiya ce. Wata dukiya za a samu ta wani hanya. Na'am. To kuma in mutum ya ga kan shiga shi kuma cikin shi shi ma shiga damuwa ce. Na'am. To ba a san mina na yi ciki ɗaya daga cikin waɗanga ba. Na'am. To Allah ya sauwaka malam muna godiya. Tambayar mu ta gaba na cewa Assalam 95.5 malam